za mu karanta wannan littafi na ɗabi'ul garra wanda al'imam yusuf annabahani ya rubuta. Shi kansa al'imam yusuf annabahani ya yi bayanin kansa a cikin littafin nasa a sharhul mu'abbat ta ali muhammad, inda ya faɗi sunansa yana cewa annal faqir yusuf bin isma'il bin yusuf bin isma'il bin muhammad nasiruddin nabhani. Wannan nabhani nisba ce zuwa ga nabhan. Su nabhan ba gari ba ne, nau'i ne na wani kabila ce ta larabawa. Larabawa ne na ƙauye, sun zauna a wannan garin tun dogon lokaci. A nan garin da aka haife shi, kuma garin da aka haife shi ana ce da shi ijiri sunan wato garin. Kusan a cikin wato Palestine ne, yana wato kudu da Haifa, wani gari ne shi ma Haifa a cikin Palestine. Kuma shi al'imamun musulun da bahari da kansa ya faɗi tarihin haihuwarsa, yake cewa an haife ni a wannan alƙarya da ake ce mata ijiri shekara ta 1265 hijiriya, ma'ana 1849 miladiya aka haife shi. Ya taso a wannan gari kuma ya nemi ilimi a wannan gari. Farkon abin da ya fara, kamar yadda duk 'ya'yan musulmi suke yi, shine ya karanci alƙur'ani a gurin mahaifinsa. Ya karanta alƙur'ani kuma ya haddace alƙur'ani. Shi mahaifin nasa shine a Sheikh Ismail Nabhani. A lokacin da yake rubuta wannan shekarun, a lokacin da yake rubuta wannan magana, yace yana cikin shekarunsa na 80. In an ce ashirin 80, wato daga 70 ne zuwa 80, yana wannan tsakanin yake rubuta wannan zancen. Ma'ana ya rubuta shi shekara ta 1309 hijiriya kenan. Ya ce kuma yana da cikakken fahimtar rayuwa sanda yi wannan rubutun, kuma jikinsa lafiya lau, yana da ƙarfin gininsa. Ma'ana wato ko tsufa ko wata illa ba ta raunana shi ba. Yana da ingantacciyar lafiya, kuma ya gode wa Allah, yana amfani da mafi yawancin lokutansa wajen ibada. Ya ce ya zo shi Ismail, shi kansa shi Yusuf Nabhani, ya zama kullum tsakanin dare da rana yana kan sulusun alƙur'ani. Kullum tsini da rana yana kan sulusun alƙur'ani. Yana nan kwana uku zai sauka kenan. Sai ya dawo kuma a duk sati yana sauka uku. Shi ne ke cewa wannan da falalar Allah ce da rahamarsa. Ya ce to bayan wannan, wato sai mahaifinsa ya tura shi wato zuwa ga Misira, zuwa ga neman ilimi. Ya je ya shiga Jami'ar Azhar. Ya ce ba zai manta ba shekarar, wato ranar da ya shiga Jami'ar Azhar shine ran Asabar, farkon Muharram, farkon shekara ta 1283, 1866 miladiya. Ya ce ya zauna a Jami'atul Azhar ya yi karatu na tsawon shekaru. Ya ce a cikin wannan muddar zamansa da ya yi, to ya samu abin da Allah ya kaddara ya samu na daga ilimi na shari'a da kuma wato hanyoyi na fahimtar ilimin shari'a daga wato malamansa, shehunansa, wanda dukkaninsu kowane shehi a cikinsu ya san abin da yake yi. Ya ce kuma dukkansu malamai ne tabbatattu a cikin ilimi. Kowane malami daga cikin waɗanda ya yi ilimi a wajensu, ya ce idan aka faɗe shi aka ce malamin kaza ne, to in ka same shi a wannan fanni, to wannan fannin magana ta ƙare, ya kai ƙarshe. Shi ne ke cewa lawin fara da kullu wahidin min bi iklimin lakana ƙa'ida ahlihi ila jannatin na'im. Ya ce kowane ɗayansu da za a
kai shi ƙasa a ce zauna a ƙasa kaza yace dangane da rukunsa da shari'a da fahimtar shari'a in dai aka bi shi to da zai ja al'ummar na zuwa ga aljannar ni'ima saboda duk zai dora su akan hanya wato madaidaiciya yace to anan ya zauna kuma na samu abin da na samu kuma wato alhamdulillah na samu abin da na samu daga nan na dawo inji shi yake cewa na bayan na gama karatu a azhar na dawo zuwa wato alƙaryarmu shine garinmu shine ijiri yace da na dawo ijiri Yesu da bani ce ban daina ne karatu ba sai na zama na ci gaba da neman ilimin addini ne a wani ƙauye da ake ce masa akka da kuma ita kanta garin namu ƙauyen mu da ake ce masa ijiri to bayan wannan na tafiya tili zuwa ga Beirut da Dimishka wato shine Sham yace na haɗu da malamansu wanda suke wato gwaraje a ilimi yace a cikinsu na haɗu da wato mafi sanin fiƙihunsu a wannan lokacin shine shehin mai yawan sani jagora a shahidu sharif mahmud afandi hamza Allah ya rahama gare shi yace na karanta wani abu gurinsa daga farkon sahihul buhari kuma shi ya bani ijaza ta sahihul buhari har zuwa ƙarshen sahihul buhari da dukkan marwiyat na sahihul buhari da kuma mu'allafat ɗinsa ya bani da ijaza wasu suke mai tsayi yace bayan wannan sai na koma Qustantiniya na je Qustantiniya marra biyu ji shi na zauna a can daga nan kuma na taho Palestine dai a marra ta ƙarshe daga nan Palestine kuma na koma na tafi Iraq wannan nan Iraq dai har na shiga aiki a nan ne wato aka ɗora ni aka bani shugabancin wato mahakamatul jaza a wani gari da ake ce masa Lazikiya a wato Sawahil Sham bayan na zauna na yi wannan aiki shekara 5 shikenan wannan ƙasa dai daula ta ɗauke ni daga nan ta kuma canja ni saboda ta canja ni da ikon Allah ta kai ni zuwa ga shugabancin wato kotu ta Kudus na zama shi ne wato shugaban kotu ta Kudus gaba ɗaya na samu wannan a cikin mafi ƙarancin mafi abinda bai kai shekara 1 ba na samu wannan daga nan kuma Allah ya sa ni zo na zama ni ne alƙalai na mahakamatul hukum a Beirut to duk wannan na samu wannan ne saboda fallar Allah tabaraka wa ta'ala ba da wata dabara ta ba kuma Imam Yusuf al-Nabhani wato yayi rubuce-rubuce shi wannan littafi a sharhul mu'abbad da al-Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine farkon littafin kuma shi ahlus sunna ne ahlus sunna mun ce ahlus sunna zai zama kamar wato ash'ari ne wato maturidi Abu Hasan al-Ash'ari da Abu Mansur al-Maturidi ne suka kawana mazhabin ahlus sunna ma'ana yana bin aqida ash'ari kuma sufi ne yayi ɗariƙu al-Imam Yusuf al-Nabhani yayi ɗariƙu da yawa yayi ɗariƙu ya karɓi ɗariƙu a hannun shehunai sufaye yayi ɗariƙar halutiya yayi naqshbandiyya yayi sahutiya yayi qadiriyya yayi ɗariƙu da yawa tijaniya ce bai karɓa ba to amma wata ruwayar aka ce idan an duba littattafansa ya yi magana a kan a cikin wani tafi ɗaya daga littattafansa ya yi magana a kan al'askan ya yi magana a kan al'askan lokacin da ya zo yana rubutun al'askan yana tahalili da ya yi tahalili iya fahimtarsa daga ƙarshe sai ya ce Allahu a'ala to duk wanda ya karanta magana a Imam Yusuf al-Nabhani a wannan zai fahimci kamar shi Imam Yusuf al-Nabhani bai gamsu da wannan kalma ta al-asqam ba ma'ana dai shi dai baya yin kai amma dai ya bari shi bai fahimta to aka ce ana nan sai ya mafarki ya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da Shehu Tijani Abdul Abbas sai Shehu Tijani sai ina karanta jawhara a gaban manzo Allah shi kuma Yusuf al-Nabhani yana zaune ya zo
da shehu tijjani ya zo siratuka tam sai ya shiru sai manzo Allah ya ce tamul askar sai shehu tijjani ya kalle shi da buhari ce to ga me abin ma ka ji shi ga yadda ya faɗa a cikin wannan to an ce duk da dai ba a rubuce zo ba tarihi ne ake faɗa an ce to wannan ta sa ya riƙe tijjaniya ya bar wa'ancan ɗariƙo to ala ayi halin dai shi dai sufi ne kuma ya yi imani da wato wannan tafarki ne sufanci kuma duk wanda ya duba maganganun da ya yi a kan lafzul askam to za ka ga ya yi ƙoƙari iya ƙoƙarinsa na tahlilin wannan kalma ta askam saboda haka shi ya yi wannan littafi na ɗaibatul garra alhamdiyar alfiya alhamdiyar alfiya baiti 1000 ne a cikin ta kuma shi kansa ya faɗa shi imam yusuf al-bani ke cewa na kwaikwayi al-imam al-busiri yace kwaikwayon al-imam al-busiri ne yace ko da dai na san wannan hamziya alfiya ta tara abinda wacce hamziya ta busiri ba ta tara duk da dai malamai suna cewa alfadulu bil mutaqaddim ya gabace ni falla tana da gare shi kuma ni kaina nayi wannan sakar a bisa minwalinsa a bisa minwalin ma'ana a bisa takalarsa ne wannan wato kasida yace to amma ta tattara abubuwa wanda suke muhimmai a cikinta kuma al-Imam Muslim da bayan da kansa ya faɗa wannan littafin da alfiya shekara 2 yayi yana yin ta shekara 2 yana rubuta wannan da mutul garra in ya rubuta ya dawo ya karanta ya soke ya canja ya mai da wani abu sai da shekara 2 yana ta'adili ko ya canja wata kalma ko wani baiti in ya biya karanta ya gani sai ya cire shi kuma yin wani baiti ya sa har sai ta daidaita shi da kansa shi shekararsa 2 yana wannan rubutu na wannan littafi ba ɗaya shi ce da mutul garra shi yasa idan kana karanta da mutul garra za ka ga cewa ɗabitul garra ta ne maka bayanin sira daki-daki kuma yana daga cikin abin da ya yi kowace nukura ya yi mata fasili ya ware ta ko ina da ya zo farko shimfiɗa ya yi bayan ya shimfiɗa da ya zo zai magana a kan halƙin nurin muhammadu sai ya masa fasili da ya zo zai magana a sabi ƙulun islam sai ya masa fasili komai sai da ya ware shi saɓanin alburra ba saɓanin ita hamziya a zuba take gaba sai daga baya malamai masana wasu da suka haɗu suka yi mata fasali suka rarraba wato baitutukan da suka yi masa wato fasali sannan al-Imam Yusuf an-Nabhani dai ya yi abubuwa muhimmai yana daga cikin abubuwan da ya yi akwai littafinsa sa'adatul anam fi ittiba'i dinil islam sa'adatul anam fi ittiba'i dinil islam wannan littafi ya yi bayani wato a cikinsa na wato arzikin duk wanda yake ya fi addinin musulunci ce kuma an kafa addinin musulunci wannan arzikin abin da yasa ka same shi ne saboda manzala sallallahu alaihi wasallam to ala'ayi har da yanzu a cikin bayanin da muka gara muke ya daina da tafai da yawa kuma da tafai nan nasa akwai irin su Abdul Salawat ala sayyid Sadat duk ya yi su Allah ya kara masa yadda ko mun san Usman da Bahani bayan ya yi wafati an yi ruɗe da shi mutane da yawa sun mafarkinsa domin wato ya bar abubuwa da yawa ya bar wato talibobi da yawa ko mutane da yawa sun yi mafarki da shi akwai littafin da ya yi wasa'ilul wusul ila shama'ilur rasul
wasa'ilul usul ila shama'il rasul shi bayan ya yi wancan littafin a sharhul mu'abbad yayi shi sannan kuma ya yi wafati sai ya Imam Yusuf al-Nabhani farkon watan Ramadan ya yi wafati hijira tana 1350 kan an kai lissafi ya rasu yau shekara 96 rasuwarsa barinsa duniya ya shekara 96 barinsa duniya amma ga asarinsa suna nan saboda an yi su da ikhlasi kuma Allah ya tabbatar da cewa niyyarsa dai a cikin kamar yadda ya faɗa a sharhi cewa ya yi addu'a wannan littafi Allah ya sa masa albarka kaga Allah ya yi littafin albarka domin Allah ne ya san adadin mutanen da suke amfani da wannan littafi to Allah ya ƙara masa yarda اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء نورك الكل والوراء جزاء يا نبيا من جنده الأنبياء صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة إلى الكون كنت أنت ولولاك لتعمد في قلبها الأشياء صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء منتهى البذل في العوالم جمعا فوقه من كمالك الابتلاء صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة لم تزل فوق كل فوق مجدا بالترقي ما للترقي انتهاء صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق جزت قدرا فما امامك خلق فوق كلا هو البرايا وراء صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق خير أرض سويت معي سماء بك آلت ما داولتها سماء صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق يا لها الله ديمة من رياض ناب فيها الهوى وناب الهواء صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق شاكني في ربيعها خير حي هل لا زينب ولا أسماء صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق بعد لي يسير النور ولكن أين مني وأين منها الوفاء صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق كان لنا الذنوب أرجاء والقبر بعيد ما تصنع الأرجاء صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق وبهار ما بيننا وكفار ثم صار بعدها سهرا صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق فمتى ألقوا البهار بفلك في مخال كأنه هوجاء صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق ومتى ألقوا الجبال ببحر من سراب تقوم به وجناب صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق في رفاق من المحبين كل فوقه من كلامه سيماء صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق يسأل النائل وضرب قريب الليالي وهامة الشعصاء صل يا ربنا وسلم على من هو
أبرم الولد ناله بأشار ورسيل الكلام ناه وناه. صل يا ربنا وسلم على من هو للكرام. شربوا دمهم فزادوا قواما ما بدمع لآشق إرواء. صل يا ربنا وسلم على من هو للكرام. لا تزل وصفه بهم ما وسر بسوى الزوج ما له إفشاء. صل يا ربنا وسلم على من هو للكرام. ساقهم للإجاز أي حنين ضمه من ضلوعهم أعناء. صل يا ربنا وسلم على من هو للكرام. وهد شاقهم وأكناف سلء لا روابي ذنب ولا الدهناء. صل يا ربنا وسلم على من هو للكرام. نسمات القبول حبت عليهم رنعتهم كأنها سهباء. صل يا ربنا وسلم على من هو للكرام. هي كانت أرواحهم وبها كان لهم بعد موتهم إحياء. صل يا ربنا وسلم على من هو للكرام. وكل الكون منهم القصد البرد لهم حين باشت البيداء. صل يا ربنا وسلم على من هو للكرام. بانتشاق النسيم كل أراه حين جاز الأرض الحبيب انتشاء. صل يا ربنا وسلم على من هو للكرام. لا ببنت القرون هام ولن يابس بهم آيب ولا هيباء. صل يا ربنا وسلم على من هو للكرام. إنما الله والنبي هواهم وجميع الأكوان بعد هواه. صل يا ربنا وسلم على من هو للكرام. شاهد النور من بعيد قريبا ساعة أشرقت به الأضرار. صل يا ربنا وسلم على من هو للكرام. منهم برق لهم أضاء ومنهم كل عين سحابة سحاب. صل يا ربنا وسلم على من هو للكرام. ليس لي منهم وماذا بليت ما بليت سوى الأناء بناء. صل يا ربنا وسلم على من هو للكرام. قربتهم أحبة أبعدوني بذنوب تلا بها الأقرباء. صل يا ربنا وسلم على من هو للكرام. أي يبكي ما استطعت وما زال لو علمت البكاء يغني البكاء. صل يا ربنا وسلم على من هو للكرام. لو بقيت الحقيقة في الصدر ما كان لوجدي غير اللقاء شفاء. صل يا ربنا وسلم على من هو للكرام. لو أرادوا لواصلوني ولكن أصلوا في قديحتي ما أساءوا. صل يا ربنا وسلم على من هو للكرام. لست أهلا لوصلهم وتراني هائل أن يهل منهم ضياء. صل يا ربنا وسلم على من هو للكرام. هجروني ولست أنكر عني لم أزل مذنبا وكلي خداء. صل يا ربنا وسلم على من هو للكرام. غير أن التجأت كلما إليهم وعزيز على الكرام التجاء. صل يا ربنا وسلم على من هو للكرام. ورجوت النوال منه وظني بل يقيني ألا يخيب الرجاء. صل يا ربنا وسلم على من هو للكرام. إن أكن مذنبا فهم أعرابهم وعلى الكون إرهبوا للأباء. صل يا ربنا وسلم على من هو للكرام. إن أكن أقدر المحبين قلبا فلمثلي منهم يكون الصفاء. صل يا ربنا وسلم على من هو للكرام. أو يكون في الفؤاد داء قديم فلديهم لكل داء دواء. صل يا ربنا وسلم على من هو للكرام. أو أكون فاقدا في عالم محب فلقلبي على الوداد اهتواء. صل يا ربنا وسلم على من هو
أو يروني أبلست من عمل البر فمنهم لا الذين الأغنياء صل يا ربنا وسلم على من ولك الكرامة أو أكون مسريا ولست بهذا فمعنى الربا يفيد السلام صل يا ربنا وسلم على من ولك الكرامة أو أكون نازح الديار فمنهم لا تنتن بها البعداء صل يا ربنا وسلم على من ولك الكرامة ليت شيري كيف الوصول إلى طيبة وهي الحبيبة الأزراء صل يا ربنا وسلم على من ولك الكرامة والباوي سوداء قلب محب أسرت فيه أيضا الزرقاء صل يا ربنا وسلم على من ولك الكرامة حبذا العيد يوم يبدو المصلى والنقى والبلاغة الفرحاء صل يا ربنا وسلم على من ولك الكرامة ينال المنى هناك على السلام غلوا وتعرف الزهراء صل يا ربنا وسلم على من ولك الكرامة وله تراب السنايا إذا ما سال من شدة السرور البكاء صل يا ربنا وسلم على من ولك الكرامة حي يا برق بالإجاز وريبا من نداهم لكل روح كتاب صل يا ربنا وسلم على من ولك الكرامة حي يا برق بالمدينة هيا لغلاهم قد دانت الآيات صل يا ربنا وسلم على من ولك الكرامة منهم الغاليات نال الآيات والسمن آياتها الآيات صل يا ربنا وسلم على من ولك الكرامة هيا عندي قربا بداية تنام ناب فيه شيري وناب السلام صل يا ربنا وسلم على من ولك الكرامة حي قربا سارت الخلق درا لهم الناس عبد وإمام صل يا ربنا وسلم على من ولك الكرامة حي مسمى في رياض جنان أسندها البلاء والقمران صل يا ربنا وسلم على من ولك الكرامة هيا أني سلام وهي الأوالي حبذا هناك الألام صل يا ربنا وسلم على من ولك الكرامة هيا أن الحقيقة هيا قباء أين من الحقيقة أين قباء صل يا ربنا وسلم على من ولك الكرامة هيا أن البقيع والسماء والمسجد حيث الأنوار حيث المهاب صل يا ربنا وسلم على من ولك الكرامة حيث روح الأنوار حيث جنان الخلق حيث النعيم والنعماء صل يا ربنا وسلم على من ولك الكرامة حيث كل الخيرات حيث جميع البر حيث السنا وحيث السناء صل يا ربنا وسلم على من ولك الكرامة حيث بار الله المهيد بكل الفضل كل المراد منه رواء صل يا ربنا وسلم على من ولك الكرامة حيث رب الحبيب يعلو من نورك باب أقل الحضراء صل يا ربنا وسلم على من ولك الكرامة حيث يسوي محمد سيد الخلق وبما به الورى فقراء صل يا ربنا وسلم على من ولك الكرامة يقسم الجود بينهم ومن الله أتاهم على يديه الأناء صل يا ربنا وسلم على من ولك الكرامة ووسال بين الأوالم لم تأسر من روض قبره أرجاه صل يا ربنا وسلم على من ولك الكرامة ولديه فوق السماء وتحت الأرض والعرش والعظيم سواء صل يا ربنا وسلم على من ولك الكرامة هو حي في قبره بآيات كل حي من هذا واستملاء صل يا ربنا وسلم على من ولك الكرامة ولا الكون روح ونور وبه الامتنان بعد امتلاء صل يا
هو أصل للمرسلين أسيرا هم فروء له وهم وكلاء يا ربنا وسلم على من يدري هذه الرسالة حقا وعليها جميعهم شهداء يا ربنا وسلم على من قدوة العالمين في كل هدي لهداة الورى به التأساء يا ربنا وسلم على من شرعه الوار والشرائع وتدري منه إما تداول أو كناء يا ربنا وسلم على من هو إلى كلامة وشفاء بعد الناس منه خلق فما الشمس وخلق فالروضة الجناء يا ربنا وسلم على من هو إلى كلامة وشفاء هذه الملة قدرة منه فوق النار سالت أزال منها السلام يا ربنا وسلم على من هو إلى كلامة وشفاء ولو الروم حين يركب لله يعداه لذابة الأشياء يا ربنا وسلم على من هو إلى كلامة وشفاء عبر العاقلين في كل عصر وكلا من هذه العقلاء يا ربنا وسلم على من هو إلى كلامة عبده الشمس والعقول جميعا كميوت منها والفضاء يا ربنا وسلم على من هو إلى كلامة وعلم العالمين آدم بار لسوى الله من نداه استقاء يا ربنا وسلم على من هو إلى كلامة ولأهل القلوب منه ارتشافات وللأنبياء منه ارتواء يا ربنا وسلم على من هو إلى الكرامة على الخير ما له باتباع الحق في كل أمة قدراء يا ربنا وسلم على من هو إلى الكرامة وعلم الكل بالحقوق ولا تسدي على الأهوال والأهواء يا ربنا وسلم على من هو إلى الكرامة منزل المكرمات مورد الأرض وكرام الورى به كرماء يا ربنا وسلم على من هو إلى الكرامة أحمد الله به كل الهدايا والمنايا منه لها استيلاء يا ربنا وسلم على من هو إلى الكرامة صبوة الخير أصل كل صفاء ناله الأتقياء والأسفياء يا ربنا وسلم على من هو إلى الكرامة كونه بأماثل الدار شبه إن تكن تشبه البحار الإضاء يا ربنا وسلم على من هو إلى الكرامة أفضل الفاضلين من كل جنس واترك الأمام الاستثناء يا ربنا وسلم على من هو إلى الكرامة إنما ما هو الزمان من البر وما أتوا به فضلاء يا ربنا وسلم على من هو إلى الكرامة كله عنه بعد من غير ناس مثل ما بعد من ذكاء الذئاب يا ربنا وسلم على من هو إلى الكرامة كل من بالناس فرد ولوك نالها من عباده الأولياء يا ربنا وسلم على من هو إلى الكرامة ونهاياتهم قبيل بدايات أنا فوق الورى الأنبياء يا ربنا وسلم على من هو إلى الكرامة ولد الأنبياء يبقى الجزء ولكن لا تصل الأجزاء يا ربنا وسلم على من هو إلى الكرامة وهو الرسل والملائكة والخلق جميعا لربهم فقراء يا ربنا وسلم على من هو إلى الكرامة هو بعد الله العظيم عظيم دون أدنى مقامه الكسباء يا ربنا وسلم على من هو إلى الكرامة هو أدنى أبيه مولاه منه ما لعبد لم يتله إدناه يا ربنا وسلم على من هو إلى الكرامة من أراد الدخول لله من باب سواه جزاؤه الإحسان يا ربنا وسلم على من هو إلى الكرامة يرجو الحب منه فيه إلى الله تعالى ومنه
فيه الكلام صل يا ربنا وسلم على من هو للكرامة وشفاء من يحب الحبيب فهو حبيب وهداة الحبيب هم أعداء صل يا ربنا وسلم على من هو للكرامة وشفاء كل من يسأل الحقيقة لا ينفق منه أن آمن استفتاء صل يا ربنا وسلم على من هو للكرامة وشفاء هي سر بعلمه استأثر الله وأنا في شأنها العقلاء صل يا ربنا وسلم على من هو للكرامة وشفاء علمنا وعبد مولاه حقا ليس لله وحده شركاء صل يا ربنا وسلم على من هو للكرامة وشفاء ثم لزال ندري حقيقة هذا العبد لكن من نوره الأشياء صل يا ربنا وسلم على من هو للكرامة وشفاء سر وابدا وزكي واشرب وبالغ ولئنت المسائب والبلغاء صل يا ربنا وسلم على من هو للكرامة وشفاء ولا بلوغ لا تماما قلت اوشيت من بلوغ وشاب صل يا ربنا وسلم على من هو للكرامة وشفاء وبرك العالمون كل سناء فيما ما ألا وقال السلام صل يا ربنا وسلم على من هو للكرامة وشفاء دعاهم إلى الأمام العالي قربهم أن الجميع وراه صل يا ربنا وسلم على من هو للكرامة وشفاء فتساوى بملئه الغاية القصوى وصولا والبدء والأسرار صل يا ربنا وسلم على من هو للكرامة وشفاء أي لفظ يكون قرآن لمعناه وفي الخلق ما له أكفاء صل يا ربنا وسلم على من هو للكرامة وشفاء هو الله فوق كل مدينة أنشده الرواة والشعراء صل يا ربنا وسلم على من هو للكرامة وشفاء كل ملئ له وللناس درا كان فيه من ماله إجراء صل يا ربنا وسلم على من هو للكرامة وشفاء هو منه مثل الناس كالبار وأين البهار والأندار صل يا ربنا وسلم على من هو للكرامة وشفاء ليس يدري قدر الحبيب سوى الله وماذا تقوله الفصحاء صل يا ربنا وسلم على من هو للكرامة وشفاء قال ما استطعت بالنزل والناس وأين القلوب والكلواء صل يا ربنا وسلم على من هو للكرامة وشفاء وبالتدوين ملئه ينتهي الفضل فقصر أو قل به ما تشاء صل يا ربنا وسلم على من هو للكرامة وشفاء ألزم الله فضله ألزم الخلق ومنه بأمره إيلاه صل يا ربنا وسلم على من هو للكرامة وشفاء فأولي الأنام من بعد هذا أمر صعب انتهاه ابتداء صل يا ربنا وسلم على من هو للكرامة وشفاء خير وصف له العبودة لله فما فوقها بمنهم ألاء صل يا ربنا وسلم على من هو للكرامة وشفاء وتأمل سبحان من منه فضلا كان ليلا بعبده الإسراء صل يا ربنا وسلم على من هو للكرامة وشفاء اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق ولا إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره الحميد سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jama'a da akwai wani yaro da aka fice shi duka duka ita shekara biyu ba, ko sunan sa ba zai iya faɗa ba. Saboda haka idan wanda suka zo da shi sun ji wannan sanarwa su zo don su karɓe shi daga hannun wanda suka fice shi. Su zo nan sai a gaya masa uku za su karɓe shi. Ko su samu da uku kaji. A samu da uku kaji.
yaron an kashi nan yana nan yaron ba ba a iya cewa ko alhamdulillah. Al-Imam Yusuf an-Nabhani ya yi wata irin doguwar shimfiɗa kafin ma wato ya shiga halitta annurul muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Ya yi shimfiɗa kamar yadda muke faɗa, wato shimfiɗan nan kamar ta tare abin da zai faɗa a cikin sauran littafin, wanda ya bayani akan hasken manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma irin bege da ƙauna ba ma manzo Allah ba, ƙasan ma da manzo Allah ya taka. Yana cewa nurukal kullu, ya rasulullah haskenka shine komai, ma'ana daga haskenka aka halicci komai. Walwara dukkan sauran halitta ajza'u yanki ne na wannan hasken. Ya nabiyan, ya wannan annabi wanda min jundihil anbiya, annabawa suna daga cikin rundunarsa, ma'ana annabawa suna daga cikin rundunar yaƙinsa, ma'ana shine jagoransu. Illatal kauni, ya rasulullah kai ne ka zama dalilin wato samun duk wani abin da yake ba Allah ba. Idan ka ce illar kaza, kamar yadda zaka ji masu usuli suna cewa illatul hukumi, ka gani to illatul kauni kai ne dalilin samar da dukkan kasantattu, ko kuma anta illatul kauni, ko kuma illatul kauni kunta illatul kauni, ka kasance illar wato kasantattu. Anta kai, kaga anta wannan takidi ne. Walawala ka ya rasulullah, ba dan kai ba da damatul ashiya'u, dukkan abubuwa da sun dawo mafi gaibi har cikin gaibinta, da ba a samu komai ba, komai da yana gaibi. Saboda manzo Allah aka fito da komai. Muntahal fadli, matuƙar wato daraja da fifiko fil awalim, cikin alam ɗin da ubangiji ya halitta jam'an baki ɗaya, to shine al-ibtida'u, farawa fawqahu a saman wannan min kamalika da kamalaka, ma'ana inda duk wani wata daraja ta ƙare, to ya rasulullah kamalaka daga nan ta fara. Duk inda wata daraja aka ce nan ce ƙarshenta, to kai kuma ya rasulullah daga nan ka fara. Lam tazal fawqa kulli fawqi, ya rasulullah baka zama ba kana burbushin dukkan wani burbushi, mujiddan kana mai kokari litaraki da hawa ma intihau, ba tikewa litaraki ga wannan wato daukakar taka. Justa qadran, ya rasulullah ka kere wata daraja, amma maka khalqu, ba wata halitta da take gaban ka, duk wani abin da Allah ya halitta baya gaban ka ya rasulullah. Fawqakallahu, Allah ne kaɗai a saman ka, wal bara dukkan sauran halitta wa ra'u duk suna bayan ka ya rasulullah. Sawaita, ka zauna khairu aiddin, fiyayyar ƙasa, to da ka zauna a fiyayyar ƙasar nan fahiyar sama'u, sai ta zama maɗaukakiya. Ai da Madina, wa ya san Madina? Ba a san ta ba, amma da manzo Allah ya je sai ta zama ta samu ɗaukaka. Duka ɗalat da kai ne ta tsawaita, ma'ana da kai ne ta samu ɗaukaka. Ma ɗawula ta hasa ma ba wata ɗaukaka wato da zai gasar ɗaukaka da ita, mai da shi ma al-Imam al-Busiri ya faɗi wannan. Ya Allahu ɗaibata, Allah ya kiyaye ɗaiba, ya kare wannan gari na Madina min riyadin daga dausayi, don manzo Allah ya ce ma baina baiti wa minbari rawdatun min riyadil janna. Ɗaba fi hal hawa, wato soyayya ta yi daɗi fiya a cikin ta, ɗabal hawa, iskan maganin ta yi daɗi, soyayyar garin daɗi, iskan maganin daɗi. Saboda mai ta daɗaɗa, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shaƙani hairu hayyin, fiyayyen dangi, waye fiyayyen dangi? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shi ya begantar da ni fi rubu'iha wajen ziyartar gidajenta. Ma'ana saboda soyayya
da san manzala sallallahu alaihi wasallam to wannan soyayya sai ta sa mun begen ma in je in ga garin manzala ba ma wai ba a zo ma kan ga amma dai ga garin halla da ya sauka a wannan garin shine fiyayyen dangin da ya sauka garin shine manzala la zainabu wala asma'u ba na je garin dan zainabu ba ko dan asma'u babu dan wannan lidan manzala ne wa'adatni nafsud dunuwa zuciyata ta yi min alƙawarin kusanci walakin sai dai aina minni waye ni wa aina min halfafa wane ita da cika wannan alƙawari ai abin ya fi ƙarfinta ni ma ya fi ƙarfina sai dai kawai Allah ya mana baiwa da falalarsa mu samu wannan kusanci da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam gadarat hazunu arja'a gadar har zunub zulbai ta barta arja a gurguwa wal faqru faqon kuma ba'idun mai nisa ne ga nisa ga gurguntaka to mata suna wal arja mai gurguwa za ta iya yi tafiya ga tsayi kuma ga gurguntaka ai ka san sai dai an ganta sai an gurguwa ba ranar ganin sai san da Allah ya kawo ta ma'ana ana abin da yake nufi wato begensa zuwa ga manzala sallallahu alaihi wasallam abu ne wanda yake mai tsayi kuma shi gashi wato ba yi da kayan aikin da zai iya zuwa wurinsa ga laifuffuka ga rashin ƙarfi saboda haka sai dai sanda Allah ya kai shi shi ne abin da yake nufi a nan tauriya ce wabi harun kuma tsakanina da wato zuwa gurin akwai koguna ma bainana da suke tsakanin wafi ƙaro da wato dazuna dausuka sun ma sahara sannan sahara ba da hasu bayan da kuma wata sahara ga koguna daban-daban ga dazuna ga sahara yace to mafamata a duk sanda na yanke kogi da fulkin da jirgin wazi buhari wato ma'abucin haƙi ka annahu hauja kai ka ce shi wato wata hauja wata karfar taguwa ce yaushe zan yanke wannan wato kogin da jirgin wato mai hayaki ka san ko mota ce aga tana hayaki to ijinta ya kusa mutuwa to ma'ana yana nuna rauninsa ga rauni ba wani ƙarfi ne da shi ba ya zai yanke wannan dajin ya san madina ko mutum an ƙawar kifara yaushe zan yanke wannan fakwanni da wannan dajuna bi baharin a kogi min sarabin na kawalwalniya wanda wajena wato ƙarfar taguwa ta hudu take kutsa shi bile ne fi rifaƙin cikin ayari karauka minal muhibbi da masoya kullum kowanne daga cikinsu ko ƙahusi mawu akwai alama a burbushinsa min garami daga begensa mana kowa yana da alamar soyayya ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace gashi kuma jasadun jiki ga inda jiki nahilur ramamme wa tarfin da ido qarihun mai ci zara ma'ana mai ciwo zallan da ya zarce yana zubar da yami yana zubar da hawaye wa hamatu da kai shi a sa'u mai birgiza kama wacce take mai birgiza kama mai kura adramal wajudu nar alwajudu tsananin soyayya adrama wato ya kunna narahu wutarsa bi hashahum a cikin kayan cikinsu wato ma'ana wato tsananin soyayya ya sa wato kuna a cikin kayan cikin wanda sun ilil garami saboda tsananin nauyin bege nahu sai suka zama suna kuka wa na'u kuma suka zama suna zabura sharibu da ma'ahu sun sha kukansu ba za dubuwa mai sai suka ƙara wato kishiwa ko a hausa ma zai fi a ce wani ma ya sha kuka wani ya sha kuka a hausa ma haka ake fara amma duk wato abu ne wanda yake majazi saboda a nuna tsananin wato abin da mutum yake ciki na bege ya kai nihaya da suka sha hawayen su ba za sai suka ƙara kishirwa ma bidan in irwa'u babu ƙosarwa lidan in ga hawaye da ashikin mai bege sai dai kawai yana yin kukan ne don ya samu tasliya a zuciyarsa amma wannan kuka zai kosar da shi ba sai ya ji ya ga abin da yake so
shi ya yi la ta san wasu hobihim kakka tambaye ni sifar wannan soyayya tasu huwa sirru wannan soyayya sirri ce ma lahu ifsha'u ba wato ba za a faɗi wannan ba a ɗaiɗaita wannan sirrin ma'ana balle a san shi bisuwar zauki da wani zauki ma'ana ba za a san shi ba sai da zauki sai da zauki kamar sai shiyan hassan ne yake cewa kamar mutum ne ce ka zo ka sifanta masa ya zaƙin sukari ya za ka ce masa ba ka iya cewa ga sifarsa zaƙin sukari sifarsa ya za ka ce sai dai ka ɗau sukari ka ba shi ya ɗanɗana in ya ɗanɗana ya ji zaƙin to shi kenan to haka nan wannan bege yake haka nan wato soyayyar manzo Allah take sai wanda yake cikin ta shi yake gani shi yasa sai kaga wato masu bege suna bege wasu san da yake jahilai sai su ga ganin kamar hauka suke ai ba su ɗanɗana abin da suka ɗanɗana da sun ɗanɗana abin su ma ba za su yi musu wannan zargin ba shi ne yake cewa shaƙahum ayyuhani ne matuƙar bege shi ne ya kora su lil hijazi da hijazi don mahu a hana'u wani irin tanƙwararren wato ƙashi shi ne ya taro su min bulo'ihim da ƙasusuwansu ka san ƙashin haƙarƙari ai tanƙwasashe ne to ɗaya daga cikinsu shi ne ya taro su uhudun shaƙahun wa aka nafu sal'in wato uhudu ita ce ta begantar da su da sassan sal'u ya ce ba wato tudun nan na naji ba kuma nan da hana'u ba da hana'u ma sunan wuri ne na samatul qabul habbat alaihi tashin iskan nan ta karɓuwa ita ce ta taso gare su ranna hatuhum sai ta rika sa su suna rangwada suna rawar da kai ka anna hasa hama kai ka ce ita giya ce wanda ya sha giya shine zai ta tangal to tsananin wato bege da jin daɗi ka ga manzala ko kuma ka zo inda manzala yake to sai sa ka kamar ka shiga maye saboda daɗin wato abin da kake ciki hiya kanat arwahuhum ita dai ta kasance rayukansu wa biha ihya rayuwa ta kasance biha da wannan wato soyayyar kana ta kasance lahum gare su ba da mutum bayan mutuwarsu to da suka jefa gurin manzo Allah to kubidal qabul duk wani abu wanda ke mara daɗi sai aka danke shi duk sanda aka sai alqabdu kaga abu ne mara daɗi to an damke damƙa damƙar da take damƙe su to sai aka ita damƙe ta ita ma musu albasu sai kuma aka yi musu basu aka shimfiɗa kamar a ce an shimfiɗa amma abin da ake nufi sai aka saki zuciya aka yi mata basu aka yaye mata abin da yake jabinta to hina badatul baida yayin da suka bayar wannan jejin na waje suka bashi baya kaga akwai wani jeji inda yanzu an tafi aikin hajji nan ake ta tara motoci ko ai a wajen Madina yake za ka ga motocin da ake iban alhazai a nan suke ta fakin sai sun zo an yi wani rubuce sannan kuma a ce su shiga gari su kai alhazai to suna barin wannan dajin ai kuma Madina suka dosa sun hango alƙubatul hadara shi kenan kuma komai sai ya yaye binti shaƙin nasim da sheƙar wannan iskar kullum kowane daga cikinsu a rahun tisha'u wani wato maye ya buziro masa hina jazat ardal habibi yayin da wato ta tsallake wato tagosu ta tsallake wato ƙasar masoyi ma'ana ta tsallake wannan dajin ta tsallake ta doshi wato al-qubatul hadara manzala sallallahu alaihi wasallam yace labi bintul karum hamu basu imauce saboda yar inabi ba bintul karum yar inabi ita ce wato giya ba ita ce ta sa sun maye ba walam ya abas bihim ahayabu dan dukushi ne wala haifa wala musu lam ya abas bai wasa bihim bisu yace innamallahu wan nabi hawa ta dai Allah da annabi sune abin san su yace wajen miyul akwani dukkan kasantu bayan wannan to haba'u kamar kura ne Allah da manzansa kawai suka sa gaba duk sauran abubuwa ba wani abu ne a gunsu ba yace shahadun nura wannan ba duk bai shiga wajen magana a halqin nurul muhammadi wannan dishin fada yake mana shi shahadun nura yace su wa'annan ayari ko kuma wa'annan karauka sun hango haske min ba'idin daga nesa sai suka hango shi karibin makusanci kaga kamar nan ka hango haske daga kamar
kwari sai ka riga ganin kamar kusa yake amma sai kana tafiya sai ka san abin fa da sai ka yi tafiya to shi ne shahadin nuri sun hargo haske min baƙidin daga nesa sai suka gan shi ƙariban kamar makusanci ne saɗi a yana mai haskawa ashirar ƙadbihil hadra'u mai kore ita ce al'umma sai ta zama ta haskaka bige da shi minhu barqun lahu wato barqun walqiya ta kasance lahu gare su minhu da gare shi aba'a kuma ya haska musu wa minhum wato sahabatun girgijiya sahau mai yawan zubar da ruwa ta kasance daga cikin su ga kullu ainin dukkan idaniya tace laitani minhum ina ma ni zan zama ina daga cikin wayannan mutane karauka da suka doshi wannan ga sun bar daji baya abinda ya musu saura kawai su je su sadu da mazala su shiga su je ziyara yace ina ma zan kasance ina daga cikin su yace wa ma la da yace wa ma za bi lashi me amfanin ina ma bilaitin siwal ana yace magana ba wadatuwa bilaitin da ina ma siwal ana banda wahala wahala ce kawai ina ma banda wahala ko qarrabatum ahibbatum yace masoya sun kusantar da su ni kuma abu a duni sun ne santar da ni bi zanubin da zanubai tan abihal aqriba'u wadda take ne wato al-aqriba wannan makusanta tana take nisanta bi hadita ma'ana zanubai ne suka sa wato wa'annan masoya suka nesantar da ni ma'ana saboda yawan zanubai na wato ban samu shiga gurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace yaki aini yabki yaki idaniya take kuka Muhammad Sadat duk sanda kika samu ikon kuka yace wa ma za yi gudul buka me kuka zai amfanar don adamtul buka amma kika dawama kina kuka ba zai wani amfanar da ke komai ba yace law bakaitul aqiqa da zan yi kuka a cika wato aqiqu ruwan hawaye na ya cika aqiqu bi saboda asabu yace ma kana shifa'u wato waraka ba za ta kasance ba liwajidi ga wato wannan bakin cikin na gairar liƙa in banda na haɗu da masu sai na haɗu da masu lau aradu da waɗannan masoyan da sun yi so to lawasalu ni ma da sun sadar da ni walakin sai dai ahsanu ni dai a guri na ba su laifi ba sun kyautata fi kadiya ce wajen yanke ni ma a sa'u ba su laifi ba lastu ahlan liwaslihim ni ban zama mazuwa ba liwaslihim saboda saduwa da waɗannan masoya fazalami duhuna ma'ana laifuka na kenan ha'ilu shine mai tsarewa an yi hillar da yawo haske ya sauka minhum daga gare su wato ni ma zama na shiga sai saboda nayi laifi da yawa hajaruni sun kaurace mu walassu unkiru anni ni ban zamo ina inkari cewa ni ba lam azal mun gushe ba mu zunubi ina mai zunubi ko kulli khata dukkana kuskure ne gaira annil taja'atu sai dai cewa fa ni fa na fake kidman tintini ilahin zuwa gare su wa azizun alal kiramil tijabu kaga al iltija'u fakewa alal kirami ga manya kaje gun babba kace ka fake da shi azizun abu ne mai girma a wajensa ya yi baka inda ka fake gun babba to zai taimake ka ballantana manzo Allah sallallahu alaihi wasallama warjautin nawala na yi ƙaunar samun baiwa minhum daga waɗannan shugabanni dubban mazala yake ne wazanni bar dai zatona kai bar dai balleki bar dai sakankan cewa ta Allah ya fi baraja abin ƙauna wato ba zai taɓe ba zan taɓe ba a cikin ƙaunata in akun mu zunuban in na zama ni mai zunubi ne to fahim ahlu ahwi su masu rangwame ne wa alal kaunil afa'u al'afa'u karewa da halaka duk su zama wato duniya baki da kowa ma ya halaka in raduni in sun yarda da ni kowa ma ya tafi in dai na samu mazala kowa ma ya tafi ya ishe ni domin wanda ya samu mazala ya samu kowa wanda ya rasa shi ya rasa kowa au akun akdaral muhibbi na kalba ko kuma in zama dukkan masoya na fi kowa wato gurɓacewar zuciya duk masoya manzala ni kadai dinnan a ce na fi kowa lalacewa to ai ashifa'u as-safa'u tsarkakewa limisli ga irina ai minhu yakun daga wajen sa yake kasancewa don ina da tsarki naje to ai kaga
so ake wato in aka ce maganin karfe ai sai da gwaji ko sai da gwaji ina cikin wato laifi don na zama baki ai in je a ce an wanke ni to shine abin da ake bukata au yakun fil fuadi au yakun fil fuadi dawo ko kuma akwai wata cuta da daddiya a cikin zuciyata fala dehim dawa magani ya tabbata gare su kulli da'in ga dukkan wata cuta ba cutar da ba sa maganinta au akun faqidan fi alam muhibbu ko kuma duk irin aiki na masoyi ya zama ni ba ni da shi irin aikin da ake ganin masoyi zai yi to ni ban yi shi ba ni shi to fali kalbi ihtiwa akwai tarewa ga zuciya ta Allah da bisa soyayya au ya rauni ko kuma su gani na talauce daga aikin alkhairi to al'agniya umawadata to fa minhu daga gare su ne na algina suka samu wadata in ma ni an gani na talauce ba da komai to ai duk wani mawadaci ma abun sai ya samu wadata ni ma sai su buɗe hanya ko in zama na wadata yace au akun musriyan ko kuma na kasance musriyan ne wadatan ne ni walastu bi hada amma ban samu zuwa ziyarar ba ban samu zuwa in je in shiga cikin wannan karauka in ce ni ma na je ziyarar manzo sallallahu alaihi wasallam to ma yufidu salam wannan damar da nake da wannan dukiyar da nake da me amfanin ta ma yufidu salam me amfanin ta duk wannan abin da nake aka ce na samu ko ina wato ina da dukiya to me amfanin wannan dukiyar in ban samu na amfani da ita na je gun masoyi ba ba ta da amfani to me wannan in dai na kaurace zuwa gun manzo Allah to me amfanin wannan dukiyar au akun nazihar diyari ko kuma in na kasance mai nisan gida na wato inda nake daga inda nake zuwa gurin sa akwai nisa tsakani faminhum lahazatun akwai wata harara a wajensu wadda tadnu bi halbu ada'u manisanta tadnu suna kusanta da wannan harara ya rasulullah ka harare mu in kai mana wannan hararar sai mu zama a kusa sai mu zama mun shigo laita shi'iri ina ma na sani kai falusuli ya zan sadu ila ɗaya bata zuwa ga ɗaya ba wahiyar habibatu ita ce masauriya al'azara wacce ke budurwa fatu dawi sauda a kalbin muhibbin sai ta yi maganin wato bakin zuciyar masoyi zuciya ce ta masoyi amma ta yi baki to za ta yi maganin wannan bakin wadda zarqa'u asarat ta yi tasiri wadda ainuha idan ta asarat ta yi tasiri biyu a cikinta wato zarqa'u wata mata ce da ake mata wato ake kwatance da ita wannan zarqa'u an ce tana ganin abu daga nisan tafiya kwana uku daga inda take kan aje gurin abin da take hange za a yi kwana uku ana tafiya to inda take sai ta hango wannan abu ita ce zarqawa habba zalidi madallan idi yau mai yabdul musalla ranar da filin idin annabi yake bayyana wannan kadawa da naka walwana hatu da madrukusar raqum ala faiha mai fadi din nan wannan manahatul faiha kamar yadda yanzu ake cewa adda a tafaji ai ko a airport zai je shiga jirgin sama kuma an je airport jidda a sauke shigo sai ya shiga abin hawa to sannan a wannan ma lokacin duk wanda suka tafi haji to a wannan filin duk wanda ya zo da taguwarsa a nan zai ɗaure ta sai kuma ya shiga madina ko ya shiga maka wannan filin nan ne maɗaurar dabbobin hawa sai ka shiga ka gama ziyararka sai ka dawo kuma ka ɗau dabba ka kuma ka juyo ka zo ka tafi ya ce yan hannun munhana ya ce wannan wuri munhana wato masunkuya wato sunan wuri ne yake kusanta hunaka cananka allah sabbi wato bisa kwarara da bege hunuwan wato don tausasa wata adibin zaura'u kuma ta zama tayo kusa wala hutar haku sanaya a nan ne haƙura wato suke dariya a sanaya aisalin a sanaya ai mu shirya ake nufi to amma ai shirya ba ta dariya sai dai haƙuri to haƙuri ake nufi idza saral buka'u idan kuka ya motsa min shiddatu surur saboda tsannin farin ciki hayyi ya bar uraiman ya ke wannan walƙiya ki ga san mun da wayannan laraba bil hijaz suke hijaz wato giza'u
abinci ya tabbata da kullu ruhin ga dukkan rai min nadahum daga baiwarsu hayya ba ke dai wannan walƙiya ki gaisan mun da hayyan wannan dangi bil madina da suke madina duk ba maza Allah yake ne wannan dangin maza Allah yake ne li'ulahum wato qaddanatil ahya'u dukkan rayu sun kui da kai li'ulahum saboda daukakar su minhumul gadiyatu nalat hayaha algadiyatu wannan girgijen nan na safiya minhum daga gare su ne nalat haya ta samu ruwan saman nan girgijen safiya mai yawan zubin da ruwa to daga wajen su ya samu wannan ruwan wal ahya'u rayu kuma wasamaddat hayata a gurin su take neman madadin hayata har rayuwarta hayyi anni urba ke wannan walƙiya ki ga min da larabawa wanda ɗabu suka daɗe da bidai bata a garin ɗaya ba maza Allah kenan ɗaba fihim shi'iri waƙa ta yi daɗi a cikinsu wa ɗabar sana mai mona ma ya yi daɗi hayyi urba ke wannan walƙiya ki gaisan min da waɗannan larabawa kuma sadatul khalqi turran su ne shugabannin halitta baki ɗayansu waye maza Allah shi ne shugaban halitta baki ɗaya lahumun nasu abudu wato mutane dukkansu bayansu ne wa imamu da kuyangunsu hayyamu sun kafa hemominsu san macananka hiriya da jinanin abin da yake dausayi ne na aljanna wanda hasada ta halhadara wanda alhadara mai kore ita ce sama wal gabra'u da mai kura ita ce ƙasa hasada ta wato sun mata hasada wato ƙasa da sama baki ɗaya kowace ta yi burin ina ma ita ce wannan dausayin ina ma ita ce bai na ƙabri wa mimbari da wata miliyar janna ya ce hayyi an nisa ya ce ke wannan walƙiya ki gaisan min da sallu wa hayyil awali ki gaisan min da awali ma'ana ƙauyukan maka madalla ɗaukaka da ta tabbata ɗaukuna ka cananka hayyi annil aqiqa ki gaisan min da aqiqa hayyi quba an ki gaisan min da quba aina ne aqiqa ina ni ina zuwa aqiqa aina ni quba ina ni ina ku sun fi ƙarfi na hayyi annil baqiya ki gaisan min da baqiya wasafa da safa wal masjid da masallaci haisul anwar inda hasake suke haisul baha'u inda farjini yake haisu ruhul arwahi inda hutun rayuka yake haisu jinanul khuld inda aljannar dawama take haisu na'im inda annima take wannan amma da nimomi haisu kullul khairati inda dukkan alkhairai yake haisu jami'ul bir inda dukkan nagarta take haisu sana inda haske yake wa haisu sana inda daukaka take haisu baharul lahil muhit inda kogin Allah mai kewayewa yake bi kullil fal dukkan wato falala kullu raddin masu gangarowa riwa masu koshi ne minhu daga wannan hasken haisu rabbul habibi inda gidan masoyi yake ya aluhu min nurin qibabun wato in su kubbobi suke daukaka min nurin na haske wanda aqalluha mafi girman su alhadra koriya wato alqubatu ha ce kubba wa take koriya nan zaka ji ya ce aqalluha amma ana nufin mafi daukaka ana samun wato kalma ta zama tana amfani da ma'anarta da kuma diddin wannan ma'anar mafi girman su alhadara kurra wato kubbatul hadara kurra take koriya har su yasu Muhammadu inda annabi Muhammadu yake sayyidul khalqi shugaban halitta wa fi babihi wa rafu qarabu wato talikai mabukata ne a kofarsa baki ɗayan su ya kusumul juda shi fa shine yake raba dubbaiwa bainahum tsakanin su wa min Allah daga Allah ne atahumul ada'u baiwa ta zo musu alayhi bisa hannunsa wa huwa sarin shi manzo Allah mai naso ne bainal awalim tsakanin alam lam tahsuruhu arja'u sasanni min rawd qabri daga dausayin kaburinsa lam tahsuruhu ta tsare wato naso da yake ba madadin da yake bayarwa dan yana cikin kabari kasancewarsa a kabari bai zama ya iyakance madadin da yake bayarwa ba bai tsare shi daga dukkan abin da yake ba faladahi a gurin manzo Allah ko ka samai daga burbushin sama wa tatal ard da karkashin kasa wal arshi da al arshi wal hadidi da karkashin sama sawa'u duk daidai ne ba wani abin da ya ba da sama da kasa da karkashin kasan bakwai da saman bakwai ko ina ma da inda ma ba a sani ba duk manzo Allah ɗaya ne a wajen sa fa huwa hayyun manzo Allah fa shi rayayye ne yi kabari a kabarin sa bi hayatin da rayuwa
kullu hayyin duk wani mai rai lahu istimla'u yana wato neman samun madadi ne min ha daga rayuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mal alkauna ruhin manzo Allah ya cika dukkan kaunu wa huwa nuru shi kuma shi haske ne wa bihi imtila'u cika ta tabbata bihi da wannan hasken ba'du bayan wannan liljinani wato aljannatu huwa aslun manzo Allah shine asalin lil mursalina ga manzanni asirin kuma manzo Allah madaukaki ne duk ya fi su daukaka kun su ru'un rassa ne lahu gare shi wa hum mukala'u kuma su ma wakilai ne nasa yadda ihazihi risalata manzon Allah shine yake da wannan manzanci haƙƙan bisa cancanta wa alaihim shuhada wa alaiha shuhada jami'u wa alaiha jami'uhum shuhada dukkanin wayannan annaba da manzanni shuhada masu shaida ne alaiha bisa manzancin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam udwatul alamin shine jagoran dukkan halitta fi kulli hadiyin a cikin dukkan shari'a at-ta'asau koyi ya tabbata li hudatul wara wato masu shirya wata talikai bihi da manzo Allah shar'uhu shari'an manzo Allah al-bahr ita ce kogi wal shara'i sauran kuma duk shari'o'i gabaki ɗayan su tajri tana gudana ne wato minhu daga wannan shari'a imma jadawulu ko kuma su zama ɗan fangalai ne auƙina ko ‘yan ƙananan rijiyoyi ne baharan nasa halƙun wato halittar manzala sallallahu alaihi wasallam baharan nasa ta gigita a nasa mutane kuma shamsu wane rana wa hulƙun haka ma ɗabi'arsa ta gigitar marraudatul ganna wane wato dausayi mai kukan ƙuda da tsuntsaye wane shi baharu hilmi manzan Allah shi kogi ne na haƙuri lokadratun minhu salat da ɗugo minhu daga wato haƙurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam salat ta duso mai fauƙan nari burbushin wuta da zalimin hasalawu da wutar jahannama baki ɗaya zafinta ya gushe da haƙurin manzo Allah zai ɗiga ɗugo ɗaya da duk ya gusar da wannan wato zafin wallahu ruhum manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wato yana tausayi ne ga billahi yayin da yake fishi lillahi saboda Allah wato da wato wannan tausayin nasu adahu zai bashi zai ban manzala to lazabatul ashiya da dukkan abubuwa sun narke da hakurin manzala sallallahu alaihi wasallam zai zama ya ban manzala to komai ma sai ya narke aqalul aqilina manzo Allah shine hankalin masu hankali ba fa mafi hankalin masu hankali a'a usulubin kaga ga aqalul aqilina ba wai ana nufin mafi shine wanda yafi masu a'a ba wanda yafi masu hankali ne shine hankalin masu hankali fi kulli asrin a kowane zamani al-uqala kaga masu hankali uqilat dukkan su an musu da baibayi Allah haqihi gabaran wato muskuwar manzala sallallahu alaihi wasallam za su rubuta da shi aqluhu shams hankalin manzala shine kaman wato gudan rana walƙolu dukkan hankula jami'an baki ɗayansu kahoyo ɗin kamar zare ne min ha daga wannan ranar hawa halfa za'u wanda wannan sararin ya tare ta a alamul alimi ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duk wani mai ilimi to ya fi shi ilimi daga ilimin sa aka bashi wa min hali adam al asma ko a azabu baharin manzo Allah shine mafi daɗin wato tobi lisuwallahi malahu min da dahu su kawo babu malahu ma su kawo wato babu wato neman shayarwa min na dahu alamul alimina a azabu baharin shine mafi daɗin kogi amma lisuwallahi ga wani Allah istisqa'u duk wanda yake yawon ne shi ubangiji neman shayarwarsa to min na dahu daga wato bai manzo Allah ne lisuwallahi ga wani Allah in dai ba Allah ba kowaye to daga kogin maza Allah yake neman shayarwa yace fali ahlul ulumi min hurti shafatun tsotso ya tabbata ga dukkan masu ilimi minhu daga ilimin maza Allah tsotso suke walal anbiya min hurti wa konkoda kuma ya tabbata lil anbiya ga annaba ma'ana kowa yana tsotso gurgudan matsayinsa akwai mai tsotso akwai mai sha akwai mai konkoda kowa yana yi da gwargwaron matsayinsa a adalul halki manzala shine mafi adalcin halitta malahu fittiba'il haqqi fi kulli malahu udala'u
manzo Allah ba yi da abin daidaitawa fittiba'il haqqi cikin bin gaskiya fi kulli ummati a cikin dukkan al'umma ba wanda yafi manzo Allah adalci ba wanda yafi shi adalci a arabul kulli bil huquq manzo Allah yafi kowa sanin haƙƙin dan adam ba wanda ya kai sanin irin manzo Allah manzo Allah ya san haƙƙin dan adam ya san haƙƙin dabba ya san haƙƙin tsuntsu ya san haƙƙin ƙwaro komai manzo Allah ya san haƙƙinsa duk masu da'awar haƙƙin ɗan adam ƙarya suke su zo su fahimci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ga yadda ake ma sanin haƙƙin ɗan adam manzo Allah dabba ma ya tausaya mata dabba gashi nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba wani ya kamo wani damo ba ya kamo damo wani balarabe ya zo ya samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce me ake anan sai aka ce ai wannan annabi ne annabi sai manzo Allah shi ni annabi ne sai su ba zan imani da kai ba sai wannan daman da yake hannuna ya ce kai annabi ne ya imani da kai sai manzo Allah shi kai da mu waye ne sai shi kai ne wanda kake wato Muhammadu Rasulullahi wanda Allah ya aiko ka gani sai shi kuma sai ya ce sai shi mai daman sai ya ce tunda ya imani ni ma na imani da kai to kuma na sake shi saboda kai ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Allah ya fi sanin haƙi kowa sanin haƙi masdarul makrumat manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine mabuga wato girmamawa maurudha shine magangararta al'azmi mai dadi kiramul wara wato masu girma na cikin halitta kurama masu girma ne bihi da shi afragallahu fi kullal adaya Allah ya zuba dukkan bayansa a cikin manzon Allah wal baraya sauran duk halitta istidawu idawu neman wato baiwa ya tabbata gare ta wato neman wato nan baiwa ya tabbata gare ta minhu daga manzala safwatul khalqi manzala shine tsarkakakken halitta Allah baki daya aslu kulli safai manzala shine asalin dukkan tsarki wanda hunalahul atqiyau wanda masu tsoron Allah suka same shi wal asfiyau da tsarkaka kamlahu fi amasilid dahri shibhu da yawa dai fi a basu da dare a cikin misalce-misalcen zamani za a samu shuhun mai kama da manzala manzala ce mai haƙuri ne sai shi kai wani ma ka shi haƙuri ba manzala wani sadauki ne to ya ce haka ne za a samu a cikin wato halitta a ce akwai mai kama da shi amma fa in ta kun tushbihul biharal idau idan fangale kamar wato ɗan ƙorama za ta zamo za ta yi kama da teku kaga teku ai shine ba ina ƙarshen teku inda har za a ce korama da ma'ana kududdufi zai kama da teku to in an ce wani mai haƙuri ne to haƙurinsa za a ce ya kama da annabi inda wacce zai kama da wacce kaga ai ba zai yi ba abdulul fadili na maza Allah shine mafificin mafifita min kulli jinsin da kowane jinsi wata rukun la ka bar illa kakka ce illa sai dai babu wannan babu sai dai kuma hunistisna babu togewa a nan ba ka ce sai wani ba babu shi maza Allah shi kadai ne inna ma hawa zamanin min al-fard wa ma hadhu bihi al-fudala dukkan abin da zamani ya tare ne daga fifiko da falala da abin da masu falala suka tare shi kulluhu anhu fada dukkan sa daga manzon Allah ya kwaranyo min gairi naqsin ba tare da ya tauye kuma na manzon Allah na manzon Allah bai tauye ba misali ma fada an zuka a riyawo kamar yadda haske ya kwararo daga gudan rana kaskon rana ta fito ta haske ko ina me ya rage ta don wannan hasken ba ta ragu da komai ba kullu fallin fin nasi dukkan wani fifiko a cikin mutane to fardu ulufin ɗayan dubunnai ne na lahal auliya wanda waliyai suka samu min hibatihi daga baya-bayansa wani hayatu ƙarshensu ubaila bidayatu shine farkon farawa ala hal anbiya wanda annabawa suka ɗaukake ta akan alwarata da kai mana inda waliyai suka ƙare to na kuma darajar su ta kama waladal anbiya min fadlihi aljuz'u wato aljuz'u yanki ya tabbata ga annabawa min fadlihi daga fallan manzon Allah walakin sai dai la tuhsarul ajza ba za a iyakance wato yankin nan ba wa huwa to duk wannan darajar da fa ake faɗa ta manzon Allah da wasu masu falala da annabawa
da manzanni duk wannan abin da ake faɗa shine al-Imam Yusuf da bani yake cewa wa huwa to shi manzan Allah wa rusul da manzanni wal mala'iku da mala'iku wal halqu da halitta jami'an baki ɗayan su bukara dukkan su mabukata ne da rabbihim ga ubangijinsu wa huwa ba'dallahi al-azim wallahi manzan Allah mai girma ne bayan Allah al'uzama masu girma duna adana makami suna kuma bayan mafi kankanta wato matsayin manzala sallallahu alaihi wasallam ko huwa adana abidi maulahu shine mafi kusancin bayan ubangijin sa minu da gare shi mali abdin idna ba wani kusanci da abdin gabawa lim yudnihi wanda bai kusantar da shi ba man arada duhula lillahi duk wanda yake so ya shiga wurin Allah min babu siwahu da kofar wani manzala to jazaa'ul ihsa'u sakamakon sa a nesantar da shi in kana son saduwa da Allah to ka shigo ta kofar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yarji'ul hubbu minhu fihi ila Allah soyayya tana dawowa minhu daga gare shi fihi a cikin sa illa Allah ta'ala wa minhu fihi alqal haka nan ma kiyayya ka so manzo Allah to saboda kana son Allah kana kin manzo Allah to kana kin wato Allah ke tabaraka wa ta'ala man yuhibbul habiba duk wanda yake son masoyi fa huwa habibu ya zama masoyi wa udatul habib makiya wato al habib masoyi kuma adawa su makiya ne kulli man yasalu al haqiqata ka faɗa ga wanda yake neman ya ji meye haƙiƙa ka ce la yanfaku istifta'u ka ce istifta'u neman bayani kai ya yanke daga gare shi an ahmad ga ahmad yace hiya sirru ita dai sirri ne bi hilmi hista asallahu da sanin wannan ilmin Allah yake banta wa har fi sha'ani har ukala masu hankali sun gigice fi sha'ani har a cikin sha'aninta qad alimnahu haqiqa mun san manzo Allah abda wallahu ba ubangijin sa ne hakan na gaskiya laysa lillahi shuraka babu abokan tarayya lillahi ga Allah wa da shi kadai summa lasna nadri haqiqata hadha al-abd sannan ba mu zama ba mun san haqiqa wannan bawa lakin sai dai kawai abin da muka sani al-ashiya abubuwa min nuri daga hasken sa sirru ka sifanta manzala wamda ka yabe shi wa zaki ka tsarkake shi wa shira kai masa shari wa balik ka isa matuƙa cikin yaban nasa walu ilkal masaqi al masaqi masu wato masu kaifin harshe albulaga masu balaga walu ilka su taimake ka a cikin abin da zaka rubuta da yaban manzala to fa muhalin bulugukal hadda korarre ne ka isa matuƙa mahama ko yaya kulta ka faɗa aushi ta ko kaso min guluhin daga zarciya wa sha ko su masu taimakon naka suka so ba za ka kai ni hayar mazala sallallahu alaihi wasallam laula kal alamuna da alamai duk sun hauhawa da kulla sana'in dukkan yabo fiye a cikin manzala mahama ala ko yaya wato yabon ya ɗaukaka wa ala sana'u yabansa dai ya ɗaukaka to lada'ahum ila al-amami ma'ani da waɗansu ma'anoni sun kiran su zuwa ci gaba an rafatu za su sanar da su annal jami'a cewa kowa wara'u yana baya kad sawa bi madhiyil gayatul uswa al-gayatul uswa wato matuƙa al-uswa mafi nisa kad sawa ta daidaita bi madhiyi da yabansa ta yi daidai da kusuran takaitawa wal bad'u da farawa wal asna'u da kuma ana yi tsakiyar ana yi ayyu lafzin lahu ayyuka lafzin yakunu kuma al-ma'ana wani lafazi ne zai kasance wato yayi daidai da ma'anar manzala wani lafazi ne babu shi alhali shi wabil haqi balahu akbaru ba yi da kini a cikin halitta to kuma wani lafazi ne zai muke nisa wanda zai zama ya bada haƙinsa babu shi yace huwa wallahi fawqa kulli wadihi manzan Allah na rantse da Allah yana birbishin kowane yabo wanda ashaddahu ruwatu wani masu rawaita suka rera waka wasu arawa da mawaka duk abin da mawaka suka yi ko suka rawaito manzo Allah yana birbishin wannan kullu madihin dukkan wani yabo lahu na manzo Allah wani nasu da mutane irran baki daya kana fihi itrawu kana min madihin da ya kasance min madihin wato da kana da ya kasance fihi a cikin min madihin daga mai yabo wato kana itrawu wato isa matuƙa da zarcewa ya kasance fihi a cikin sa min madihin daga mai yabo to huwa minhu shi wannan yabon dangane da manzo Allah misalan nada kamar raɓaci siƙa da aka shara ta lilbahar ga kogin teku wa ainal bilaru
ina kogi yake wal andamu da kuma wato raɓuɓɓuka raɓa za ta yi daidai da ruwan teku ba ta yi daidai ba ya ce laisa ya diri ƙadirar habibi ba wanda ya san darajar masoyi sai wallahi sai dai Allah da kuma za ta ƙulu hulfusa ha'u me masu fasaha za su faɗa ce gali kai guluwi ma'ana ka zurfafa mahammas ta ɗata duk da ka sabo in na zuma cikin waƙa wa nasir da rubutun zube wa ainihin gulu ina wato shi zurfafa wal gulawa da masu zurfafa to ma bi tadwilin madiyan ta hilfatul tsawaita yabansa wato fallalarsa ba za ta cike ba faƙasir ka taƙaita aƙul bihi ma ta sha ko ka faɗi dukkan abin da ka so da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam azzama Allahu fadlahu Allah ya girmama darajarsa azzamal khulqa ya girmama ɗabi'arsa wa minhu ila'u rantsewa ta tabbata daga gare shi bi amrihi da kuma rayuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam famadihul anami dukkan yaban wato halitta min ba da haza bayan wannan habarul labari ne saha da ya inganta muntahahu matukarsa ibtida'u shine fara yaban khairu wasfin lahu yayyan sifanta ga manzo Allah shine al-ubudatu lillahi shine cewa shi bawan Allah ne kama fauka habi madhin alahu ba wata daukaka da wani yabo fauka habi bishin da a ce masa bawan Allah ne babu yaban da yabi wannan ta'ammal ka lura subhana man minhu wa tsarki ya tabbata da wanda falla ta kasance daga gare shi kana isra'u ya kasance lailan cikin dare bi abdihi da bawansa اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء هو نور الأنوار أصل البرايا حين لا آدم ولا حواء صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء هو فرد بالله والكل منه ليس سالم هنا وليس سناء صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء منه عرش ومنه فرش ومنه قلم كاتب وله وماء صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء منه كل الأملاك كان وما دار به والزوات والأسماء صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء منه نور النجوم والشمس والبدر ومثل البصائر الأسراء صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء وهو لكل والد وأبو الخلق جميعا وهم له أبناء صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء رحمة العالمين كل نصيبا نال لكن تفاوت الأنسباء صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء هذا من الروح الأمين بساب قد أصاب الأمان وهو السلام صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء وبه آدم جل الأرض هلوا وهو جاد قد جاءه الاجتباه صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء وبه النار للخليل جنانا قد أهيلت وأكسب الأعداء صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء هي بالله منتقى كل خلق ولكل من الأصول انتقاء صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء خاره واصطفاه فهو زيار من زيار فمن صفاء صفاء صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء على نورا لآدم فاستنار السلب منه والجمعة الغراء صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء وسرى بالجدود كالروح سرا صانه الأمهات والآباء صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء
وكنز الرحمن في كل عصر هم جميعا أرساله الأمناء صل يا ربنا وسلم على من ولينا الكرامة والشفاء كنز در قد باغ ويتيم وعليه جميعهم أوصياء صل يا ربنا وسلم على من ولينا الكرامة أتهرى كرائما وكراما وابتغي قد به ما هم ابتغاء صل يا ربنا وسلم على من هو إلى الكرامة والشفاء بسيء النكاح دون سباع ونعم النكاح نعم الرفاع صل يا ربنا وسلم على من هو إلى الكرامة والشفاء هل شيء إدريس نورا وإبراهيم نورا ومن أتاه البداء صل يا ربنا وسلم على من هو إلى الكرامة والشفاء ثم أننا له ومعد ونزار وهكذا نجباء صل يا ربنا وسلم على من هو إلى الكرامة والشفاء وقدر الخير وابن إلياس والمؤمن من كل ما يشاء صل يا ربنا وسلم على من هو إلى الكرامة والشفاء وهزيم كلادة النذر والمال كبير وغالب واللواء صل يا ربنا وسلم على من هو إلى الكرامة والشفاء ثم كعب وغرة وكلاب وقصي وكلهم قرباء صل يا ربنا وسلم على من هو إلى الكرامة والشفاء ثم ولد البلاء عبد الملاك هاشم شيبة البتل بإداء صل يا ربنا وسلم على من هو إلى الكرامة والشفاء وأبو المصطفى الهلال إلى عبد الله والكل سادة النبلاء صل يا ربنا وسلم على من هو إلى الكرامة والشفاء هكذا المجد والمفاخر والأنساب تالوا وهكذا النسباء صل يا ربنا وسلم على من هو إلى الكرامة والشفاء هكذا المجد والجدود فلاك الخلق عين الأشباه والأكفاء صل يا ربنا وسلم على من هو إلى الكرامة والشفاء كل فرد منهم فريد ولم ينزل له في زمانه نزراء صل يا ربنا وسلم على من هو إلى الكرامة والشفاء ولو الأمهات كل أحسان تتباهى بوجهها الأعمار صل يا ربنا وسلم على من هو إلى الكرامة والشفاء اللهم بخير نبي شرف الكون أحفظ الآباء صل يا ربنا وسلم على من هو إلى الكرامة والشفاء لم يزل ساريا سوى الشمس والدار من الشرق ليلة الليلة صل يا ربنا وسلم على من هو إلى الكرامة والشفاء من سماء إلى سماء وعزيم كل أصل له بقول سماء صل يا ربنا وسلم على من هو إلى الكرامة والشفاء لم يزل ساريا إلى أن تجلى شمس أنواره وفاض الضياء صل يا ربنا وسلم على من هو إلى الكرامة والشفاء وهب الله بالتواب به كل نائم وزال عنها الأنام صل يا ربنا وسلم على من هو إلى الكرامة والشفاء كم رأت آية له ويومها وبالمولى كل الورى نفساء صل يا ربنا وسلم على من هو إلى الكرامة والشفاء جاءت القوايا في الدهر من دون أنيس وقد نأت الأقرباء صل يا ربنا وسلم على من هو إلى الكرامة والشفاء أعتنى قواعد من جلال الخلد منها الأزرق والهوراء صل يا ربنا وسلم على من هو إلى الكرامة والشفاء وتجلى زور النجوم إليها كالمصابيح ضاع منها الفضاء صل يا ربنا وسلم على من هو إلى الكرامة والشفاء حمل الواو وألوى معه وأتمنى سما به أفزاء صل يا ربنا وسلم على من هو إلى الكرامة والشفاء ولده كالشمس أشرق مسرورا وتمت برتبه السراء صل يا ربنا وسلم على من هو إلى الكرامة والشفاء أرسل النور وأنال بيسرى بالعذا كأنها المدار صل يا ربنا وسلم على من هو إلى الكرامة والشفاء ولقد همزت الملائكة وعدا كان من فوقه له استلقاء صل يا ربنا وسلم على
هذا سلمان وكان له في المال كثير ذهب منها الغناء صل يا ربنا وسلم على من ولد الكرامة هذا من هو أوالب الملأ الأعلى وعن بعد ذلك عبد الألام صل يا ربنا وسلم على من ولد الكرامة وصبر على معروف البرايا فوقع البلاء والهدام صل يا ربنا وسلم على من ولد الكرامة غير أن القلوب بها عيون بعضها عن رشادها أمياء صل يا ربنا وسلم على من ولد الكرامة ليس لي هيلة بتعريفها ما كل شيء مصد به الخسراء صل يا ربنا وسلم على من ولد الكرامة وإذا ما عدا الإله بهيما كان من دون فهمه الأذكياء صل يا ربنا وسلم على من ولد الكرامة عالم الإله من لا لما قصدنا في بيته الأشقياء صل يا ربنا وسلم على من ولد الكرامة وبالليل جاءت النصرة دارا وحمل المادو بالفصل باء صل يا ربنا وسلم على من وبميلاده لقد فاض نور طبعا مسكي الملا والخلاء صل يا ربنا وسلم على من بعد طوفانه مقال الضياء والقدس والنار أمها الإدفاء صل يا ربنا وسلم على من شربات الإيوان إيوان كسرى من محرم وانشق هذا البناء صل يا ربنا وسلم على من ولد الكرامة والعلم بذان رؤياك هي حق وليس فيها امتراء صل يا ربنا وسلم على من ولد الكرامة عدم الغرب بالإراد ولم يمنع هجوما من نهج الاتباع صل يا ربنا وسلم على من ولد الكرامة وبميلاده تنكست الأصنام جنة أما السحائق ماء صل يا ربنا وسلم على من ولد الكرامة هذا فيها داء الردى مع ساعة شرك داء أولد به الشركاء صل يا ربنا وسلم على من ولد الكرامة جاءت الدرة اليتيمة فردا تيم الكون وصله الغداء صل يا ربنا وسلم على من ولد الكرامة وأعملهم كل المرام إليه وأنزل في الورى تمام صل يا ربنا وسلم على من ولد الكرامة أذهب وكرات سعد فقاد بردي ما مثله رضاء صل يا ربنا وسلم على من ولد الكرامة أرضعه والعيش البركة وبئس المعيشة الكبراء صل يا ربنا وسلم على من ولد الكرامة ركبت بالمجيء شرعتان سبق الأحداث الربقاء صل يا ربنا وسلم على من ولد الكرامة ثم عادت تعدو عليها قدمت أتانا أمثالكم الدار صل يا ربنا وسلم على من ولد الكرامة وشفاء لها بمال شديد والسماء السراء السراب صل يا ربنا وسلم على من ولد الكرامة أهل فمن شاء وعلى الأئمة عليهم جاء زماء صل يا ربنا وسلم على من ولد الكرامة بركات الأرض عليها رخاء في زمان كان الجميع الغلاء صل يا ربنا وسلم على من ولد الكرامة سلام من وعلى جميع منه يا صل يا ربنا وسلم على من ولد الكرامة وجاءوا بهمة وبإيمان وتم الختام تم البكاء صل يا ربنا وسلم على من ولد الكرامة وبار ولست أدري وقشر لماذا لم تدرك الأرجاء صل يا ربنا وسلم على من ولد الكرامة وبار توحيد بعد وكل العبد في الشرك بقعة جدباء صل يا ربنا وسلم على من ولد الكرامة فأتى من بيته حتى أن يقرأ الآيات
صل يا ربنا وسلم على من ولي الكرامة ما تتم النبي والست وأبوه وبيت الأعشار صل يا ربنا وسلم على من ولي الكرامة ثم أياهم القدير بعد شرف الدين حبة الإحياء صل يا ربنا وسلم على من ولي الكرامة وهم على جهاد من غير شك فترة أو حياة أو نفاء صل يا ربنا وسلم على من ولي الكرامة رضي الله عنهما وكرام الناس منا وتسعد الرحماء صل يا ربنا وسلم على من ولي الكرامة ليس يرتاب بنجاتهما إلى رقيب بالدين أو رقاء صل يا ربنا وسلم على من ولي الكرامة كيف ترجى النجاة للناس ممن ما أتى والديه منه النجاء صل يا ربنا وسلم على من ولي الكرامة كما أتانا بأمر بر ونهي عن عقول الله والفتر بإيتاء صل يا ربنا وسلم على من ولي الكرامة وما يدري والناس خيرا هو منه عاشا وعاشا بلاء صل يا ربنا وسلم على من ولي الكرامة أيضا جاء ما كان منه له ما أودع وخاب الدعاء صل يا ربنا وسلم على من ولي الكرامة فجعل الله واستجاب له الله فأيا تلك القبور الحياء صل يا ربنا وسلم على من ولي الكرامة حسب الله بالنبوة كلمة وسوى نوره الكريم بلاء صل يا ربنا وسلم على من ولي الكرامة كل خلق الرحمن أمته الناس روايا الأنبياء وزراء صل يا ربنا وسلم على من ولي الكرامة وسلطانهم وكل أمير غير بدر أن تسبق الأمراء صل يا ربنا وسلم على من ولي الكرامة بشروا أحسن البشائر لكن جاء قوم من بعدهم فأساءوا صل يا ربنا وسلم على من ولي الكرامة بعضهم سرع الكلام كيسا وكلام الكريم فيه اتباع صل يا ربنا وسلم على من ولي الكرامة وبسر الزبور أقوى دليلا وأشار البشرى به شايا صل يا ربنا وسلم على من ولي الكرامة وأتى عن سواهم كل بشرى أتى الكون من شزاع الزكاة صل يا ربنا وسلم على من ولي الكرامة أظهروا وبينوا ولكن كتمروا معاشر الصفاء صل يا ربنا وسلم على من ولي الكرامة ستر الأقهر كل الظلمان وكم لهم بدت أوراق صل يا ربنا وسلم على من ولي الكرامة جعلوا ما بينهم أي سر وإلى الهشم ما له إفشاء صل يا ربنا وسلم على من ولي الكرامة وإبراهيم عنهم بشار أهل العلم من قبل له إبداع صل يا ربنا وسلم على من ولي الكرامة وبكل الآثار أثاره الله وبنوم منهم هم النبهاء صل يا ربنا وسلم على من ولي الكرامة نعم بال القلوب منهم بهيرا ونسير الإيمان نستورا صل يا ربنا وسلم على من ولي الكرامة نعم أمر الأسلام بسلام إذا جاءت بباته سبحان صل يا ربنا وسلم على من ولي الكرامة ولنعم الأمر الكريم مغيري مشير المعارك الكتاب صل يا ربنا وسلم على من ولي الكرامة وعن الجن كم بشائر للناس والعلماء صل يا ربنا وسلم على من ولي الكرامة أبشر على أشرك الكورى ولما عبدهم الأدراء صل يا ربنا وسلم على من ولي الكرامة وإلى أن يكتم منامي درت الأرض ما درت السماء صل يا ربنا وسلم على من ولي الكرامة
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الله سبحانه وتعالى ما يجي لا بتشيل وين انت a sha yi wa suna zai ga an ɗau lokaci dogo. Uku, uku ta yi. Minti nawa? Minti biyar. Me sauran abin da za mu yi?